Jama'a an yi ɓarna. Yanzu rundunar 'yan sandan jihar Yobe ta samu gagarumar nasara inda ta kama wani matashi mai yi ma yara ƙanana fyaɗe. Idan ba ku manta ba, shekara ɗaya da suka wuce baya, lallai an kama wani matashi shi ma kimanin wannan matashin da aka kama, wanda shekarunsa shi ma ba su wuce na wannan matashi ba, wanda shi ma a wancan lokaci ake zargi yi mata yarinya ƙarama fyaɗe, wacce kwata-kwata ba ta wuce kimanin shekaru 4 da haihuwa ba, wanda ƙungiyoyi na kare haƙƙin ɗan adam na jihar lallai sun tabbatar da cewar irin wannan kisa-kisai na fyaɗe a yanzu aƙalla akwai guda 8 a gaban kotu, wanda kuma dukkaninsu ana tuhumar matasa ne wanda take su ma za a kira su da yara ƙanana da aikata irin wannan fyaɗe, wanda aka yi shi a bara zuwa bana an yanke mishi hukunci, wanda kuma an yanke mai hukuncin shekaru 12 ne a gidan yari. Wannan kaga ba ƙaramin maida rayuwar wannan matashi ta yi baya ba. Duk da dama su kansu wa'innan matasa wanda ake zargi da cewar sun yi wannan fyaɗe, su ma ba wani hankali ne ya ise su can ba, domin za ka samu su ma matasa ne daga shekaru 17, 18 har zuwa shekaru 20, wani ma za ka samu bai wuce shekaru 25 ba. To amma ko da wani lokaci ita hukuma babu ruwanta da ƙanƙancin shekarunka, ko yau aka haife ka, in dai za ka iya zuwa ka yi rarrafe ka je ka aikata laifi, ita hukuma ta cafke ka, domin za ta ce ai tunda har ka isa ka yi laifi to kawai ka isa hukunci. Wanda kuma irin wa'innan abubuwan da suke faruwa na rashin kyautawa, ko da wani lokaci matasanmu kaji an ce sun je sun yi sata, ko kuma kaji an ce sun je sun yi shaye-shaye, ko kuma su je su aikata laifi irin wannan na fyaɗe. Gaskiya ana daɗewa ba a samu irin wannan ba a shekarun baya. To amma yanzu abin irin wannan ya riga ya yawa. Gashi kuma za ka ga irin wannan laifi na fyaɗe a halin yanzu a ƙasar nan tamu Najeriya, yadda aka sa ido a kansa, lallai ba a sa akan masu garkuwa da mutane ba, ko kuma masu sauran laifuffuka. Domin ga misali ɗaya wanda za ku gane cewar yanzu yadda aka matsa ma masu fyaɗe a ƙasar nan, idan sun yi ake hukunta su, ba a hukunta sauran ɓarayi haka, shine na farko yanzu a zahiri kowa san cewar wanda ya kisan kai ya fi mai fyaɗe laifi, domin shi mai fyaɗe bai kashe yarinyar ba, in kuma ta mutu shi ma wajen yin fyaɗe, to shi ma fa za a yanke mishi hukuncin kisa a kotu. In ko bata mutu ba, za a yanke mishi hukuncin shekaru. Duk da ma wani lokaci za ka iya zuwa kai mai yarinya fyaɗe bata mutu ba, amma za ka iya ji mata rauni. In kuma an kama ka, za a iya yanke maka hukuncin ɗaurin rai da rai, ko kuma hukuncin kisa ta hanyar rataya, saboda hujjoji da ake karantawa da shi ƙaramar yarinya ce. Shi ko ƙaramin yaro a ƙa'ida na kowa ne, saboda bai da hankali, shi bai san abin mai kyau ba, sannan kuma shi bai san mara kyau ba. Amma kuma kai da ake hangen ka fi shi hankali, ƙila tun ka kai matashin da kai wannan aika-aika ka shekara 18 ko kuma ka shekaru 20, kaga ka fi wancan yaro wanda yake ɗan shekara 5, wanda kai ya kamata ma a ce idan ka kai irin wa'innan shekaru, idan ka ga za a irin wannan aika-aika ya zamanto a ce ka hana, amma kuma sai gashi kai girman banza, kai ne aka samu kana aikata irin wannan laifi. To shi sa kake gani duk wanda aka kama shi da ya irin wannan laifin, ba a duba kankantar shekarunsa, inda ya riga ya yi sai an hukunta shi. Kamar yadda nake gaya muku kuma shine cewar shi fa wanda ya fyaɗe mu a ƙasar nan tamu Najeriya, lalle kusan ya fi mai kisan kai laifi. Kuma hujjar shine yanzu ka kaddara in zatsai yasa ka kama ɗan wani ka kashe a cikin wannan unguwa, zaka ga iya mahaifin wannan yaron ne ko mahaifiyarsu ko kuma 'yan uwansa kaɗai, su kaɗai ne za ka ga sun tuhume ka da cewar lalle ka kashe 'yan uwansu. Duk sauran mutanen unguwa sai dai su zo kawai su musu jaje, amma ba za su tuhumai su da wani laifi saɓanin wannan ba. Amma shi ko fyaɗe idan tsautsayi ya sa ka aikata shi a cikin unguwa, duk mutanen unguwan nan, duk wanda aka taɓa ma yarinyar su fyaɗe, to fa zai ce kai ne kai wannan fyaɗe, ko ka taɓa yi kuma ko da baka taɓa yi ba,
in dai an kama ka so ɗaya kayi to wannan hujjar ita za a amfani da shi. Sannan kuma zaka ga idan aka samu kuskure aka irin wannan fyaɗe zaka ga wani lokaci har zanga-zanga ana fitowa a yi akan cewar ka ci zarafin karamar yarinya, saboda shi ko da wani lokaci duk abin da zai taso irin wannan zaka ga karamin yaro ana tausaya masa fiye da babba. Domin yanzu ko wannan fyaɗen da ake yi yau inda a ce matar aure ne ko kuma budurwa wadda ta kai shekaru 18 ko ta shekara 20 zaka ga ko da an kama mutum hukuncin da ake mishi bai tsananta kamar na karamin yaro. Domin in an je kotu idan an samu lauyoyi wanda suka san aikin su za su iya canza maganar ma su ce ai da yadda yarinyar akai abin, wanda ko da ba da yadda ta bane a ƙarshen ta sai ka samu sauki. Kai wani lokaci wa sai ka ko da an kai ka gidan yari ba za ka dade ba sai ga an bada belin ka. Amma idan karamin yaro ne ba wani hujjan da lauyan ka zai zo ya nuna cewar yadda yaro ne, saboda shi yaro bai da hankali, sai abin da aka ga dama aka yi mishi da shi zai haƙuri, shi bai san ma akwai shi ba, kai ne ka san akwai shi. Kamar yadda sarkin magana yake cewa lallai kai ne za ka kula da kanka kuma sannan ka kula da rayuwar yaro. To amma kuma an wayi gari ka zo ka irin wannan aika-aika sannan kuma kai ka ce kana son a yi maka afuwa, hakan ba za ta taɓa yiwuwa ba. Abin da zai baka haushi mu ƙasar nan tamu Najeriya zaka ga duk wani abu da ya shigo wannan ƙasar tamu mai Najeriya mai kyau ne mara kyau ne ya halatta bai halatta ba, dan Najeriya shi babu ruwansa, shi dai kowane abu ne kawai gurin da yake ya shiga ya aikata wannan abun. Kuma lokacin da za ka yi laifi ka dinga kaddarawa cewar yanzu fa idan na je na laifi kala kaza lallai fa tun a nan duniya asina zai tonu, kar ka a'a asirinka zai rufu in an je lahira, tunda kai baka dauki lahira a bakin komai ba. A nan duniya dai ka dauka cewar asirinka zai tonu. To idan kana kanka irin wannan wa'azin in Allah ya so yarda ba za ka taba yadda da aikin laifi ba kowane kala. To amma mafi yawanci duk wanda za ka ga ya je yayi sata ko ya fyaɗe ko kuma ya yi wani laifi mai kama da haka, shi a tunanin da yake na rashin hankali shine shi fa asirinsa zai rufu, ko yana ganin cewar ya da wani wayan da cewar babu wanda zai iya ganin sa. Kuma duk wanda ka gan shi ya yi laifi tsautsayi sa aka kama shi irin wannan tunanin yake, a ƙarshe kuma sai ya aikata laifin sai asirinsa ya tunu, daga baya sai ya zo yana da ya san haka abin zai faru da bai aikata laifin ba. Haka kuma Hausawa suka ce dama da na sani ƙiya ce ba a ganin ta. Kullum dai ba za mu gaji da ba matasan mu shawara ba, shine ku kiyayi aikin laifi. Duk abin da kasancewar addininka ya hana ka to karka aikata wannan. Sannan kuma duk wani abu da kasancewar dokar ƙasa ta hana a aikata wannan abu to lalle ka kiyaye wannan abun, shine kawai za ka yi ka zauna lafiya. Kaka kuskura a gaya ma gaskiya ka ƙi aiki da ita, ka je fa kai taɓa naka sai farar da asirin ka ya tonu ka shiga hannun jami'an tsaro, ka zo kana cewa ai yau ka fara ko kuma baka daɗe kana yi ba kai kana neman afuwa. Su jami'an tsaro ba su da ikon su maka afuwa, su ma wannan aiki da kaga suna yi ba su suka sa kansu ba, a'a doka ce ta ba su dama su yi, kuma ta ce duk wanda bai laifi ba kada su kama shi. Idan ka lura za ka ga akwai mutane dubbunai a unguwar da kake koko a garin da su kake, ga su nan ba a kama su ba, me dalili? Cikin su babu wanda ya je aikata laifi. Amma daga lokacin da ka ware kanka daga cikin mutanen kirki kamar da kanka ɗan iska ka je kai fyaɗe irin wannan ko ka je ka saci kayan wani, to daga wannan lokaci fa jami'an tsaro za su fara neman ka, kuma duk ƙarfinka kuma duk wayanka duk hikimanka wallahi sai sun kamo ka. Amma in kuma ka yarda da zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki, ka kiyaye duk wani aikin laifi, to ni ina ganin shikenan babu kai babu matsala tun a nan duniya, haka kuma ranar gobe da kiyama ba za ka samu matsalar komai ba. Tunda kowa dai ya san a ƙasar nan bakin gwargwado akwai hukumomi da dama wanda duk inda mutum ya yi laifi za ga ana ƙoƙarin a kama shi a hukunta shi. To amma ko masu laifin ikon Allah kullum ƙaruwa suke yi. Yanzu da za ka je gidajen yaronmu ka ga irin matasa da ke kwai daga shekaru 15 har zuwa 40 har zuwa 50, sai ka tausaya mutane sai ka ɗauka shin gaba ɗaya su matasan Najeriya ba sa wani aiki ne mai kyau, kawai sai aikin barna. Za ga yara ne ƙanana wanda kuma wani yaron idan ka ji laifin da ya yi sai ka ɗora hannunka akai ka fashe da kuka, saboda za ka ga laifi ne mummuna wanda har abada a ka'ida ta shari'a in aka kama shi da laifin da ake zarginsa ba fa za a sake shi ba, wani kuma ma an riga an yanke mishi hukunci. Domin abin da kai ce za ga yaro ɗan shekaru 18 wanda bai ma gama mallakar hankalin kansa ba sai ka ji an same shi a gidan yari, yanzu wani ma an riga an yanke mai hukuncin kisa ta hanyar rataya ko ɗaurin rai da rai, wanda kuma duk wanda ke shekaru 18 shi da ka'ida na doka ya isa a hukunta shi. To amma kuma a ka'ida na hankali za ga wannan yaron har yanzu hankalinsa bai gama cika ba, to amma ya riga ya yi kuskure ya yi aikin barna.
wanda kuma wani lokaci sai an riga an kashi gidan yarin nan ya ɗauki wasu shekaru da dama, a lokacin nan ya fara yin hankali, zai gane cewa wannan abin da ya aikata a shekarun ba can da suka wuce abin nan kuskure ne, yanzu kuma gashi inda ya tsinci kansa babu yadda za a yi ya iya gyarawa. To shi yasa kake gani wani lokaci akan samu mutane sukan shiga gidajen yari irin waɗannan yara ƙanana 'yan shekarunsu ya ɗan ja